Masu kallo da saurari barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa da ku a cikin shirin ina gizo ke saka daga nan Sky Ocean Studios. Shirin ina gizo ke saka shiri ne da zai rika yin fashin baki akan al'amuran yau da kullum da suka haɗar da siyasa da kuma shugabanci da kuma sauran batutuwa da ke da alaka da rayuwarmu ta yau da kullum tare da masana akan batun da za mu yi bita a kai. A yau a cikin shirin za mu yi duba ne dangane da yunkurin Majalisar Dokokin Tarayyar Najeriya na mazayawa daga tsarin mulkin wato demokradiyya ko kuma tsarin zaben shugaba na al'umma ta bai ɗaya zuwa tsarin mulki da 'yan majalisa ko kuma sauran shugabanni suke zaben shugabanni a Najeriya. Wannan batu dai ya haifar da kace na ce a Najeriya, inda manazarta da masu ruwa da tsaki akan sha'anin mulki suka yi ta tofa albarkacin bakinsu akan wannan batu, lamarin da ya haifar da murza gashin baki da mata da jijiyar wuya musamman a kafafen watsa labarai a tarayyar Najeriya. Abin tambaya a nan shine, menene bambancin wannan tsare-tsaren guda biyu na shugabanci? Kuma menene dalilin 'yan majalisu da wasu dattawan ƙasa na goyon bayan ficewa daga tsarin dimokuraɗiyya? Sannan kuma waɗanne abubuwa ne suka sanya tunanin komawa a bisa wannan tsarin? Domin amsa waɗannan tambayoyi da mawasunsu kai tsaye muna tare da wato dattijon ƙasa kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma shehun malami a jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto, wato Farfesa Bello Dodon Bada. Malam barka da kasancewa da mu. Barka dai masu sauraro. Sai kuma Farfesa a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar ta Danfodiyo kuma ƙwararre akan siyasa da shugabancin Najeriya, wato Farfesa Abubakar Abdullahi. Malam barka da kasancewa da mu. Jama'a barkanmu da warhaka. Sunana Al-Mustapha Abdullahi Jadadi da zan jagoranci shirin. Professor, bari mu fara da sanin menene bambance-bambance abinda bature ke ce ma disparity tsakanin democracy da kuma parliamentary a gurguje. Menene bambanci wa'annan tsare-tsare? Hausance shi tsari na parliamentary Bahaushe na kiran shi da sunan tsari irin na majalisa. Shi kuma wancan na presidential wanda da turanci ana kiran shi na shugaba mai cikakken iko. Su wannan tsarin guda biyu, tsari na ɗaya wanda ake ce ma presidentialism ko kuma presidential system of government, shine tsarin shugaba mai cikakken iko, wanda jama'a gaba ɗaya na ƙasa suke zaben shugaban ƙasa ta hanyar kaɗa ƙuri'a. A kusan kowace ƙasa da ke irin wanda ke bisa wannan tsarin sukan yi tanadin dokoki ta yadda wannan zaben zai kasancewa. Muhalli shahidina shi shugaban kasan duk da za a zaɓa ya zamana ya samu amincewa mahirin jayen jama'ar ƙasa. Shi yasa in ka lura da tsarin mulkin mu na 1999 wanda aka yi wa kwaskwarima, ya ce kamen mutum ya iya zama shugaban ƙasa, na ɗaya sai ya samu ƙuri'u mahirin jaye daga al'ummar ƙasa, sannan kuma sai ya samu kashi 2/3 na jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya a Abuja. Saboda haka ga wannan tsari jama'a ke zaben shi, kuma saboda haka idan sun zaɓe su sun bashi aminci cewa shi shugabance su, to yana da cikakken iko nazartar da abubuwan da ya kamata, kamar irin zaben ministoci da aiwatar da ayyuka na yau da kullum na gwamnati da ta da shugabanci na ƙasa. Akasin haka shi wancan tsari na majalisa wanda ake cewa parliamentary system, mafi yawanci zaka ga akwai shugabannin gwamnati kusan guda biyu. Akwai wanda ake ce ma prime minister wanda shi je jagorantar gwamnati, sannan kuma akwai shugaban kasa wanda shi kuma irin ikon da gare shi kamar yadda bature ke ce masa ceremonial head of state ko kuma irin shugaban je kanayika, wanda sai in lokaci zuwa lokaci ayyuka waɗanda suka kama prime minister ko kuma wani wakilin shi wanda zai iya baiwa wanda zai iya ba shi shugaba na mai wannan shugaban ƙasar. To ƙarƙashin wannan tsarin jama'a sukan zaɓi wakilansu ne waɗanda za su je a majalisa. To waɗannan wakilan idan suka je, kowace jam'iyya na da waɗanda misali suka samu amincewar jama'a su daga mazaɓin nan su na ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka ƙarƙashin wannan tsari jam'iyyar da adda mahirin jayen kujerun majalisa ita za a baiwa dama domin ta kafa gwamnati.
sannan wurin kafa gwamnati shi wanda zai zama shugaban gwamnatin wato prime minister shi ne kamar shugaban jam'iyya a cikin majalisa. A wasu ƙasashe za ka isko shi shugaban jam'iyya na ƙasa gaba ɗaya shi karan kan shi dan majalisa ne yana wakiltar wani bangare. So da zaran misali jam'iyyar shi ta yi nasara to automatically ya zama prime minister. A wasu wurare kuma ita misali majalisar su yan majalisar da an ka zaba su za su amincewa da cewa malam Mustapha kai ne jagoran mu a cikin majalisa, saboda haka idan mun yi rinjaye misali so kai ne zaka zama a shugaban gwamnati wato kenan a prime minister. So kowane tsari akwai rawar da jama'a ke takawa, wani jama'a suke zaben shi bai kai tsaye, wani kuma jama'a ke zaben ba kai tsaye ake zaben ba, jama'a za su zaɓe wakilansu ne, su kuma wakilansu su za su je su yi su tantance wanda zai zama kamar ainihin shi ya rika wannan kujerar ta prime minister. So kowane irin tsari akwai irin tanadi da dokoki da akwai waɗanda ke tahiyar da shi. Ban sani ba daga baya za mu ɗauko waɗannan maganganun ta ne yasa ake bambanci misali saboda kowannen suna da bambanci. Yana da bambanci kwarai da gaske. Idan aka duba mi kila ta wurin kashe kuɗi, ta wurin tsarin zaɓe, ta wurin tsarin canja sauya shugabanci da sauransu. Kafin mu zo ga wannan dokokin saboda akwai dama wannan tambayar. Professor, bayan samun yancin mulkar da Najeriya ta yi a shekara ta 1960, tsarin shugabanci da 'yan majalisu ke zaben shugabanni shine tsarin da aka gudanar da shugabanci a wannan lokacin, ma'ana First Republic kenan. La'akari da wannan, ta yaya za ka kwatanta shugabanci a wancan lokaci da kuma wannan da ake yanzu? To watan kasan wancan lokaci ba tsarin ba ne, waɗanda ke shugabancin ne shi a bambanci. Waɗanda ke shugabanci a bisa wancan tsari a wancan lokaci mutane ne waɗanda ke kishin Najeriya ƙasarsu, suna kishin ɓangarori inda sun ka fito, shi yasa zamanta kowane ɓangare akwai shi a arewacin Najeriya, gefen kudan yammacin Najeriya da kuma gabascin Najeriya da makamantansu. Watan mutane ne waɗanda yake su a wannan lokaci tarihi suke son su bari, kuma suna kishin ƙasarsu, kuma kaga sun bar tarihi. Har gobe idan ka tuna shugabanninsu irin su Awolowo a gehen yammacin Najeriya suna girmama shi in ka tuno da shi, in ka duba irin na Mande Azikiwe suna girmama shi, in ka duba Ahmadu Bello suna girmama shi, in ka dubi shugaban ƙasa Tafawa Balewa suna girmama shi kwarai da gaske. To a wancan lokaci shi yasa ko bayan an kashe su, waɗanda aka kashe daga cikinsu aka duba sai aka iske ba su mallaki dukiya ba wadda sun ka bari, wadda aka zato cewa sun mallaki dukiya, domin mutane ne masu yawan kyauta da alheri ga talakawa da mutanensu, sai aka zaci cewa akwai ɗimbin dukiya ta hukuma wadda suka ɗauka, aka iske ba haka ba. Shugabanci na wanga lokaci ba tsarin ba ne kuma ko yanzu. Waɗanda ke shugabanci na a halin yanzu su kuma al'adansu da halayensu ta nuna irin halayya ta kura, daga ke sai ɗiyanki. To shi yasa kowane irin tsari ka aza irin waɗannan mutane lalle za a samu matsala, saboda mutane ne da ya zan suna da haɗama, sun hito da tsari, sun yanka ma kansu abin da suke gani shi a hakkinsu kowane wata, da kuma wanda ma ba hakkinsu ba, da kuma in sun ƙare abin da za a ba su na sallama da makamantansu, sai ya kasance tattalin arzikin ƙasa bai iman nauyinsu. In ka duba 'yan majalisa na ƙasa gaba ɗaya kaf ɗinsu ba su kai su 500 ba, ina nihin da dattijai da kuma waɗanda ba na dattijai ba, duk in ka haɗe su ba su kai su 500 ba. Amma kuma in ka dubi kasafin kuɗi na shekara wanda ake kashe musu, sai hankalinka ya tashi a ƙasa wadda ke da mutum ya yi miliyan 200. Doka kowane tsari ka kawo duniya in dai waɗannan mutane ne, to kowane tsari ka kawo za a samu matsala. Shi yasa shi kake gani akwai bambanci na shugabanci tsakanin su da waɗance ne, kuma ai shi yasa kaga ƙasar ta kasa tafiya, kuma shi yasa ko yanzu kaga in sun yi da gwai da baya su yi nan saboda kullun safiya suna son su ɗebe giya ta zargi ga wuyansu su samu ina ne za su zo su azata. Bayan kuma duk abubuwan sun talakanci sun a kansu, a nan abubuwa suka barkace da makamantansu. Ai su suka rike ƙasar, suka rike makoshi, sun ka hana ta shakata, kuma sun ka mace hanci ko ana son a yi shaida. To amma suna ganin cewa a kwana a tashi mutane sun fara fahimta. To shi yasa ba tsari ba daɗa ko na shugaba mai cikakken iko za ka yi,
ko tsari shi ma na majalisar zakar na ingila kowane kai in dai shugabanci ya faɗo ga hannun mutanen da ba su kishin ƙasa najeriya, ba su tunanin makomarsu, ba su tunanin me tarihi zai tuna su a kai na lokacin da Allah ya ba su dama, to kowane irin tsari kassa su wannan matsaloli za su ci gaba da tasowa, za ya zama dalilin mutane shi zan babu aminci tsakanin dan waga kabila da dan waccan kabila, ba aminci tsakanin dan wannan addini da dan wancan addini, ba aminci tsakanin talaka da talaka, ba aminci tsakanin shugabanni da talaka, babu aminci tsakanin sarakuna da talakawa. Matsawar zalunci tsari ne irin na zalunci kuma shi ke faruwa, wannan shi yasa shi don haka ba wai na mai shugaba mai cikakken iko suke yi ba ko na majalisa suke irin na ingila, kowane sun ka ɗauko in dai haka za mu tafiyar da ƙasar to akwai matsala. Prof, menene dokoki da kuma ƙa'idoji na kowane tsari, imma na shugaba mai cikakken iko ko kuma na 'yan majalisu? Shi na shugaba mai cikakken iko tsari shine idan aka zaɓi shugaban ƙasa kusan kamar yadda muka faɗi shi ke da ikon komai. Shi ke naɗa manya-manyan ministoci, manya-manyan mukammai na gwamnati, shi ke ba da dama ga al'amurra na tahiyar da gwamnati na yau da kullum. Haka zalika tsari na tsaro kusan kacokan yana hannun shi. Na gudanar da kuɗin ƙasa da dokokin da ke tafiyar da kuɗin ƙasa yana hannun shi. Na dangantaka ƙasa da ƙasa kusan ma yana hannun shi gaba ɗaya. Wanda saɓanin wancan tsari na majalisa za ka isko kusan shi prime minister yana da iyakan abubuwan da yake iya yi, sannan sauran sassa na gwamnati, matakai na gwamnati kenan ya danganta daga ƙasa zuwa ƙasa. Su karan kansu suna da ire-iren rawar da suke takawa wurin gudanar da gwamnati. Alal misali lokacin jamhuriya ta farko kusan za ka ga cewa kowane bangare na ƙasar nan, ko kana maganar yanki na arewa ko yanki na kudancin ƙasar nan ko na gabascin ƙasar nan, kowane yanki firimiyan shi shugaban gwamnatin wannan yankin yana da dama shi ya alaƙa da wata ƙasa ba tare da cewa sai duk ƙasa gaba ɗaya ta aminta da abin da ake son yi ba. Shi yasa ga wannan lokaci yankinmu na arewa yana da kyakkyawar dangantaka da ƙasashen gabas ta tsakiya, musamman kasashen musulmi na Saudi Arabia, Pakistan da saurarrakinsu. Kuma aka samu takon saƙa lokacin da ana rigingimun tsakanin Falasɗinu da Isra'ilawa. Kusan ɓangaren munan na yankin arewa ya goyi bayan Falasɗina, su kuma sauran yankunan suka ɗauki tasu matsaya daban. Haka sha'ani na ilimi, za ka ga irin tsarinmu na ilimi ga wancan lokaci daban yake da na sauran yankuna. Da tsarin ma na tara kuɗi da yadda ake sarrafa kuɗi kusan duk daban shike. So kamar wancan tsarin yakan ba ainihin su sauran matakai na ƙasa na gwamnati iko da dama su zartar da abubuwa bisa ga irin nasu tsari da al'adun jama'a su. Shi yasa koyaushe nake cewa mutane tsari na majalisa yana da kyau musamman ga irin ƙasa irin tamu, saboda tsari ne wanda yana tahiya ana gwama shi tare da al'adu ko addini na jama'a. Saboda shi yasa kaga kowancan lokaci na jamhuriyar farko ai sarakuna sun taka rawa ƙwarar gaske wurin yin dokoki, saboda kusan kowane bangare na ƙasar nan shi na da majalisar sarakuna bayan majalisa ta dokoki daban. Da akwai dabbakin shekarun 1922 har kusan lokacin da an ka samu yancin kai, har bayan lokacin da an ka samu jamhuriya ta farko. Haka in ka dibi wasu ƙasaisai, idan ka je misali ƙasar tarayyar turai, misali United Kingdom, za ka isko cewa duk da yake 'yan majalisa suke taruwa su zaɓi wa zai zama prime minister, to amma ikon shi ba zai tabbata ba tare da amincewar sarkin ingila ba ko sarauniyar ingila, kamar yadda muka sha gani. In fact inda an ka hito kusan da naɗi da cire prime minister a ingila kacokan yana ga hannun masarautar ingila ne, sai ina jin wajajen shekarun 1834 ko zuwa da 5 lokacin ne aka yi kokari a iyakance irin rawar da misali masarautar ingila ke iya takawa wurin naɗin prime minister ko tumɓuke shi. Haka in ka je ƙasar lebanon za ka isko akwai ɓangarori na addini guda 3
waɗanda kusan su ne manya-manyan jigajigan addini a wannan ƙasar. Akwai kiristoci, akwai musulmi 'yan sunni, sannan kuma akwai musulmi 'yan shi'a. Kusan shugabancin ƙasar yana zagayawa tsakanin su ne. Ko da yaushe a shugaban jekanayika yakan fito ne daga tsararrun kiristocin da a cikin ƙasar Lebanon. Prime Minister yakan hito daga ɓangaren 'yan sunni. Shugaban majalisa wanda suke ce ma speaker shi kuma yana hitowa daga ɓangaren 'yan shi'a. Haka in ka tafi Bosnia Herzegovina suna tsari nasu na parliamentary din. Za ka isku shugabancin ƙasar yana zagayawa ne tsakanin ainihin ƙabilu guda 3 da sun kai mekin wannan ƙasar ta Bosnia Herzegovina bayan wacewar tarayyar Yugoslavia. Akwai Hasbinawa, akwai Bosnians, sannan akwai wasu masu kama da Kurdawa waɗanda aka samu wuraren Iran da Turkey da sauran da Pakistan. Su kusan kowane wata 8 tsarin nasu prime minister yakan yi shekara 4, amma bayan kowane wata 8 shugabancin yakan zagaya tsakanin waɗannan mutanen guda 3, waɗannan manya-manyan ƙabilun guda 3. Shi yasa koyaushe nake cewa ba wai tsarin bane kamar da malam ya faɗa. A'a, shin a shirye muke mu yi ƙoƙari mu gwama addininmu da al'adunmu cikin wannan tsarin domin mu ci gajiya tai? Saboda babu wanda za a yi mu ci gajiyar tsari na majalisa ba tare da mu yi la'akari da waɗannan abubuwan. Saboda haka misali 'yan majalisar da ke ta kiranye cewa a dawo ma wannan tsarin su san da sanin cewa ba aiki ba ne na rana ɗaya ko na gobe ko wanda za a iya karewa cikin kwana 2 ko 3. Aiki ne wanda sai mun zauna gaba ɗayan mu mun fahimci abin da muke bukata. Sannan ba ma nan gizo ke saƙa ba kamar yadda malam ya faɗa. Shin muna da irin wannan kishin ƙasat da kuma kyakkyawan shugabanci da za mu iya ɗabbaƙa wannan tsarin? So ba wai daga tsarin ba ne, daga irin jama'a ne da ke gudanar da shugabancin. Shi yasa muke ta samun wannan akasin, ko shi muna ta tambayar kanmu ina ne muka samu akasi kuma me ya kamata mu yi. Saboda haka tsari ne wanda kusan kowane yana da amfani, yana da illolin shi, sai dai abun da bambanci tsakanin shi na shugaba mai cikakken iko da wannan tsari na majalisa shine yakan rage kashe kuɗi. Musamman shi tsarin na majalisa za ka ga da minista ba za ka iya zama minista ba dai misali sai mutanen ka sun zaɓe ka. Saboda haka mutane ma ga wanga tsarin suna da dama guda biyu. Na ɗaya za su zaɓe ka a matsayin ka na majalisa, sannan kuma idan ka je majalisar in jam'iyyar ku ta kafa mulki to kuma akwai yiwuwar cewa kana iya samun mukamin minista. Saboda haka wannan damar da aka baya shugaban kasa ƙarƙashin tsarin shugaban kasa mai cikakken iko ya ɗauko matar shi, ya ɗauko ƙanin shi, ya ɗauko abokin shi, ko ina yake bukata daɗa, ko yana da cancanta da kwarewa ko babu to an kau da shi. Yanzu sai in jama'a sun zaɓe ka sannan kake da dama ta zama wannan minista. Haka zalika kuma yakan ƙara jam'iyyu tasiri kwarai ga shugabancin al'amuran jama'a, saboda ita jam'iyya kusan ita ce ke ruwa da tsaki ga kowane irin nau'i na zaɓe za a yi, daga tun zaɓen share fage har zuwa zaɓe wanda zai na gama gari gaba ɗaya. So jam'iyya ita za ta tantance, kuma jama'a za ta baiwa dama su yi wannan tantancewar, saboda su za su je su zaƙalo mutane daga ɓangarori daban-daban na ƙasar. So wannan tsari kwarai yana da amfani, kuma yana da nashi amfani ga jama'a, amma dai hawayo wajiya lalle muddin ba samun mun kai shugabanni masu tsoron Allah ba, masu kishin ƙasa, masu waɗanda a shirye da su shugabanci ƙasar nan su ga tsakani da Allah, to har gobe har jibi za mu iya samun kanmu cikin irin wannan yanayi da muke ciki na yau. Na'am, Professor, ana zargin cewa kusan kaso 65 na kasafin kuɗi a Najeriya yana tafiya ne wajen walwala da jin daɗin 'yan majalisu da sauran masu tafiyar da gwamnati, wanda ɗaya ne daga cikin dalilan da ya sanya aka fara tunanin barin wannan tsarin na shugaba mai cikakken iko zuwa kuma na 'yan majalisu. Me za ka ce dangane da wannan batu? To ni kan ba ni da ra'ayin cewa shi a dalili, domin wannan hitina in ka duba a 'yan majalisa su suka fara hitowa da ita. Cewa gashi to kuma su ne ake kashe waɗanga kuɗi, sannan kuma ba su taɓa yin da na sani ba aka ana kashe musu wannan kuɗi. Hakikani ni nawa fahimta shine Najeriya a wannan lokaci da muke ciki yanzu ta samu kanta a cikin wani hali na wahala na tattalin arziki,
da kuma saɓani tsakanin ƙabilu da kuma rashin zama lafiya, sace-sacen mutane. To kuma duk wannan da yawa daga cikinmu muna ganin rashin shugabanci na kwarai ne, na adalci, shi ya kawo duk waɗannan abubuwa. To kaka za su yi su kwashe hankalinmu da ɗauke da aza musu wannan laihi. To kaga sai suka hito mana da wani abu wanda da 'yan jaridan mu da mutanenmu yanzu duk an samu abin yi, sun kwashe hankalinmu, mun koma can wannan muhawara muke ta yi, amma ba da gaskiya suke yi ba. Wani mawaƙi yana faɗan cewa ƙarya ce suke yi, kowa ka faɗin za shi ya ce ba shi in komi. Manuwarsu ba shi ba ne. Wata abin da ya sa shi, idan ka ji abin da Profesa ya faɗa, mutanen da ba ku ilmantarsuwa sun ka san bambanci tsakanin tsari na shugaba mai cikakken iko ba da kuma na majalisa, al'umma ba su ko san bambanci ne ba, balle su zaɓi abin da suke so. Kun waye gari ku kaɗai a majalisa kun ce kun fara magana, kun sa hannu, ku kaza, kun kai ga abin da kuke so. Kaga babu gaskiya a ciki. Al'umma suna son komi sun ka zaɓa su san missa suka zaɓe shi, menene alfanun zaɓe ne da suka yi. To wannan abin da sun ka kawo ko al'umma babu ciki, su ne a majalisa suke kiɗin su, suna rawarsu, su kwashe hankalinmu daga abin da ke faruwa yanzu. Da kila an ce sun yi ƙoƙari sun ga ƙaƙa za a yi a rage kashin kuɗi a majalisa, ƙaƙa za su yi su ga cewa gehen shugaban ƙasa da gwamnoni an rage kashin kuɗi, da tafiye-tafiye da ɓannar kuɗi, da sayan manyan motoci da za a ce a sai ma mutane motoci masu silke a lokacin da mutane ke wahala. Da shi sun ka fara hitowa, da mutane na iya fahimtar su. Ƙaƙa za a yi a samu tsaro, ya za a yi, lokaci ne yanzu na cigaba, ya za a samu na'urori waɗanda na'urori ɗin nan suna iya taimakawa ga gane inda mutane, mugayen mutane suke laɓewa, suna zuwa suna kai ma mutane hari. Ya za a yi a gane waɗannan shanu da ke taɓacewa a koyaushe. Shanu sun wuce tirela 1, tirela 2, tirela 3 na shanun mutane. Ƙaƙa za a ce sha'ani ilmi na zamani da ƙere-ƙere da fasaha ta zamani na iya gano ina an kai ina ake, da kila wannan mutane na iya fahimta. Amma a waye gari ɗaya rana ɗaya a ce ma 'yan majalisa waɗanda suke amfana da duk kuɗaɗen da ake ta kashewa da makamantansu, a ce maka su suna tunanin tsarin da ba ku ilmantar da mutane suka gane menene amfanin shi ba, menene rashin amfanin shi, me yasa za su zaɓi wannan. Kamar irin bayani wanda prof ya yi, kaga ga alfanun wannan ga rashin alfanun wannan. Ai ka san su abin da suke faɗa cewa abin da ya kawo juyin mulki na 1966, ai sai suka ce wai tsarin ne shi ya kawo wannan juyin mulki, saboda tsarin ya ba kowane bangare wanda suke ce marijin damar kamar yana da yancin kai ne ya hulɗa da wasu ƙasashe, ya yi kaza ya yi kaza. Don haka sai ya kama hanyar ɓallewa. Suna faɗan wannan tsari shi yasa 'yan gabascin Najeriya suka nemi ɓallewa, domin tsarin dama ya ƙarfafa su ga kamar suna da wani irin yanci. Kowane a lokacin da ya zo ga tashin maslaha yana tunanin haka. Sai jama'a an dawo, mun so ƙasanmu, mun yi kishin ƙasarmu, mun samu shugabanni masu ilmi da ƙwarewa da amana game da shugabanci. To wannan kowane tsari sannan muke iya ganin alfanu ne, sannan mu iya ganin kuma ina ne ya kawo mana cikas, sannan a iya ilmantar da mutane game da alfanu ne, sannan a nemi ra'ayinsu i ko a'a. To baka iya cewa i ko a'a baka san alfanu al'amari ba. Duk babban matsalar mu a ƙasarmu haƙiƙani ita ce son kai, rashin amana, rashin tsoron Allah, rashin shugabanci na gari. Sannan kowane irin tsari mun ka ɗauko, in ba mun da mun kishin ƙasanmu ba, kana ji ai wannan sha'anin tsadar rayuwa ba mu kaɗai ba ne. Waɗanda ke zuwa umra za su da Saudi Arabia su faɗa maka duk abin da ka sani da a riyal guda yau ba haka shike ba. Wasu ƙasashe kana jin sai Rasha an ce ta ba su gudunmuwa tsaba. Kaga wannan yana nuna ma ba haka kadai ba. In ka tafi kasashen turai su ma yanzu mutanenmu da ke can kama waɗanda ke karatu suna faɗa maka cewa kai kuɗin da fa ake bamu a halin yanzu, rayuwa ta yi tsada, can haya ta yi tsada, menene ya tsada ba su isan mu. Duk da waɗannan kasashe irin su Malaysia, mutane za su faɗa maka cewa hayar da ka sani, ɗakin da ka sani jami'a tana baka shi akan ringin kaza, ringin 12 ko ringin 20 ga wata. Yau wannan ɗaki ya kai ringin 40 ko 60. Amma abinda a bambancin shugabanci na waɗannan ƙasashe da mu, shugabancin kullun safiya yana tunanin menene zai za shi waɗanda ake shugabanci su samu sassacci.
mu ko nan mu muna tunanin shugabanni na tunanin mai wani tsari za su bi su kuma waɗanda ake shugabanta a tsinke su tsunkuitsun su ta baka wahala. Waɗancan ƙasashe suna tunanin ƙaƙa za su yi a samu ayyuka sun samu wanda mutane suna samu su yi ayyuka. Mu ko muna ƙoƙarin cewa aiki ma a sayar, takarda kama aiki a sayar. Waɗancan ƙasashe duk da wahalar da suke ta tattalin arziki ana ƙoƙarin ƙaƙa za a yi za ana ta horar da mutane wadda ba ko karatu kai ko ba karatu kai ba kana iya samun wata sana'a da za ka yi. Gyaran wuta za ka yi, tuƙin mota za ka yi, ɗinkin tela za ka yi, gyaran famfo za ka yi, zan dai kana iya rayuwa kana ba da gudunmuwa ga tattalin arziki na ƙasarka. Mu ko muna ƙoƙarin komi ƙarancin aiki duk da ɗan katako da za ka sa cinke tsakanin haƙoranka ka cire wani abu, muna ƙoƙarin sai mun shigo da shi da wani wuri, saboda wata hanya ce da gwamnati za ta iya baka kuɗin shigowa da shi ta dala Amerika ta daidai gwamnati. Kai ko in ka samu waɗannan abubuwa ka tafi kai kuma ka sayar a bakar kasuwa bayan hage. To irin waɗannan abubuwa matsayin mutane ba su da kishin ƙasarsu, ba su da fahimtar me yasa suke son ƙasarsu. A waɗancan ƙasashe kana gani da yawa in ka dubi ƙasashe waɗanda muke ƙoƙarin mu koyi da su. Idan aka ce maka irin Ingila ne, mace da ke zaune a nan Allah ya sa ta samu ciki, to daga radda gwamnati ta tabbatar da matan nan na da ciki, to ran nan fa komi kyauta ake mata shi na asibiti da makamantansu, ana mata shi kyauta. Kuma za a zo su gani inda take zaune ya dace da mai goyon ciki ta zauna a wannan wuri. To wannan ɗayan an haihe shi ƙasa na kula da shi. Don haka shi yana son ƙasar, yana kishin ta, shi yasa kake gani in ya girma ya ga wani na ƙoƙarin shi kawo matsala ga ƙasa sai ya ɗan laɓe wuri guda nan akwai lamba sai ya buga ya ce wuri kaza ga abin da ke faruwa, kahin ka ce kwabo sun bugo ma 'yan sandan da ke kusa ga wurin nan ai maganin wannan abu, don abin da ya samu ƙasa ta ya samu. Amma mu nan kaka iske mutum gashi ana ji ana gani yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, kuma gashi ga hili shina yawo kuma an taru gida ne kuma gwamnati na komi da shi, al'umma na komi da shi. To idan al'amarinmu ya zama haka to akwai wuya in an ka ci gaba da duk da kana gani duk da makwabtanmu nan ga irin Nijar nan in ka duba suna cin wuya da makamantansu amma suna da mugun kishi ga kasarsu. Yana da wuya ko yanzu duk fitinar da mun ka samu gare su ka ji suna zagin shugabanninsu irin zagi na ta albarka. To amma a ƙasa irin ta Najeriya sai ka iske kowa na zagin shugabanni irin zagi irin na 'yan tasha da makamantansu, sannan kuma ana kama ma ka kai ƙasa wata al'umma an gina su da suna jin wai kamar ƙasar wasu ba tasu bace. Sannan shi yasa kake ganin wajen shugabanci a ƙasa idan tamu kowane tsari mun ka hau sai ka ji mutum ya ce wane ne ke takarar shugaban ƙasa, dan wane kabila ne. To idan dan kabila shine komi yayi daidai yake, komi yayi in dan kabila shine duk yanda yayi kokari ya lalata tattalin arziki ya ci amana ƙasa, in dai dan kabila ne na sai a bar ku da kai da shi da waga kabila da wannan kabila suna can suna faɗa akan shugaba azzalumi. Haka ne in ma kai, amma kana ganin duk ƙasar da ke son ta ci gaba ita fa sai ya zamanta duk wanda ke son ƙasar nan ta ci gaba da ɗan ƙabila tena ko ɗan addini ne na nashi ne. Duk mai wa ƙasa da tattalin arziki zagon ƙasa ta lalace to ko uwa ɗaya uba ɗaya shike da shiya, to za ka iske cewa a wannan ba masoyin shi bane, domin ko bayan ya wuce dan shi na nan jikan shi na nan wani nashi na nan. Ban taba ganin inda mutane waɗanda ya zamanta suna wa tattalin arziki zagon ƙasa ba amma kuma gidajensu suna zanne suna kwana mutane na garka suna jiransu. Kuma za ka iske in sun ka tashi mayan mutane masu kima suna zuwa suna gurhwana suna gaishe su, suna musu jinjina cewa ina farin ciki domin kana ɗaya daga cikin waɗanda suka karya tattalin arzikin ƙasa. Ai ko dala da kake gani ana ta fitina ana ce maka babu dala dala na nan gidajen masu kuɗi saboda ba su amfani da naira. Ko nawa suka samu in wata yayi za su canza shi, in biliyan 2 ne biliyan 5 ne ko wani zai canza su shi mai suwa dala shi aje, saboda duk da kuɗi nashi na ƙasa te ba shi kishinsu. Sutura ta ƙasa te bai kishinta, abinci na ƙasa te bai kishi ne. To kowane tsari mun ka ɗauko ba na majalisa ba ko na mai cikakken iko ko menene, za ka iske wasu ƙasashe za su ce, na sha ba da labari da wani aboki nawa da ya karatu a wata ƙasa nan Sudan kusan shekara 30 da suka wuce, ya zamanta suna cikin layi sayan tikitin ɗin shiga jirgi. To sai wani yana ganin jirgi na Sudan a wannan lokaci ya ɗauki dogon lokaci sai ta layi sai ya komo layin jirgin da zai shiga na KLM.
sai dan uwa ne ya mai magana da harshen su ya ce mishi yanzu aka ɗauke kuɗin Sudan ka kai ma wani kamfani, sai ya dawo ma wannan layi kadai. Amma a ƙasar mu faɗa za ka yi da wannan mutum in ka tuna mai cewa za ka ɗauke kuɗin Najeriya ka kai ma wani kamfani na waje. In takalma ne sai na waje, in hula ce sai ta waje, in taggo ne sai na waje, in menene sai na waje, in abinci ne sai mun tambaya wannan shinkafa da aka yi a Najeriya ce ko kuma shinkafa da an kai a Thailand ce. Shi yasa wasu lokuta kana ganin irin wasu masu ƙoƙari na abubuwa a ƙasanmu wani bi sai sun ɗauki ɗayar takarda ko sutuka aka ce mata sun laƙa cewa wannan takalmi a waje an kayo shi. In sun sa a cikin ƙasa Najeriya an kai sai ga muna kyamate ba da ko mun bi mun gwada shi ba. To kaga in ƙasa ya zan ba a girka mutane ba akan yanda za su wa ƙasar su aiki su wa kan su aiki su so juna, babu dalili da za a raba mu akan kabilanci. Don wannan yana dan waccan kabila ina dan waccan kabila shi zamanta ba mu iya fahimta juna mu wa ƙasar mu aiki, to ina zamuna. Gaskiya. Masu kallo da saurare kuna kasancewa ne da shirin ina gizo ke saka daga nan Sky Ocean Studios, inda muke bita dangane da wato batun nan na tashi daga tsarin shugabanci na shugaba mai cikakken iko zuwa kuma tsari na wato zaben 'yan majalisu. Sunana Al-Mustapha Abdullahi Jaradi ne nake kasancewa da ku a cikin wannan shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa masu kallo. Professor, duba da cewa Najeriya ƙasa ce da take da ɗimbin mutane kuma take da albarkatun ƙasa tari-tari. Har yanzu mutane na ganin cewa misali kamar in ka ɗauki batutuwan manazarta da suke ta yawo tun bayan fitowar na abu kusan mako biyu yanzu kenan, suna ta bayani akan cewa Najeriya ba ta yi balagar da za ta gudanar da tsari na shugaba mai cikakken iko ba, face tsari wanda shugabanni ke zaben wato shugaba. Ya kake kallo wannan batu? Well, ina ganin ba wai Najeriya ba ta yi girma ko kuma ingancin da za ta iya kowane irin tsari ba, da ko tsari na shugaba mai cikakken iko ne ko kuma tsari na majalisa ne. Ai inda matsalan take yanayin shugabancin ne da yadda ake tafiyar da ƙasar. Haka shike wai lallai shi tsari na shugaba mai cikakken iko akan kashe kuɗi da yawa. Kusan har akan yi ana ta propagandan cewa ya kamata a rage kashe kuɗi. Ni ina ganin kamata ma shi ma wannan ainihin tunanin mu tsaya mu yi fahimce shi da idon basira. Shin wa ake kashewa kuɗi? Muna cewa gwamnati ta yi tsada, ana kashe kuɗi da gwamnati da ayyukan gwamnati. A suwa ake kashewa kuɗin? Kamar yadda malam ya faɗa ne, ainihi ɗaiɗaiku ne ke moriya da makwaddan kuɗin da ake zubawa wurin tafiyar da gwamnati. Kamar misali 'yan siyasa, 'yan majalisu, kowa yana ganin irin kamar in ka duba kasafin kuɗaɗenmu na shekara 10 ko 20 baya, tun lokacin da aka fara wannan tafiyar ta demokaradiyya. Ka je ka duba ka gani kasafin kuɗin da aka yi na waɗannan shekarun, irin adadin kuɗin da ake kashe musu matsayinsu na 'yan majalisa. Ba gwamnatin ake kashe musu ba, fa su ake kashe. Kuma ka zo ka misali ka kwatanta da abin da ake kashe ma wasu ɗaiɗaikun ma'aikatan ne ko hukumomi ko kuma ma makarantun ne na gwamnati, inda za ka isko tarin jama'a na moriya ko kuma amfana da ainihin ayyukan da waɗannan wuraren ke yi. Kamar misali in baka misali da jami'o'inmu na gwamnatin tarayya. Na sani shekaru kusan 5 ko zuwa 10 da suka wuce, dan abin da ake baiwa jami'ar mu ta nan Usmanu Danfodiyo University Sokoto na gudanar da ita na wata-wata bai wuce naira miliyan 7.5 zuwa miliyan 8 ba kowane wata, kusan kowane wata. To ka je ka duba ka gani nawa kowane dan majalisa ke tashi da shi tsakanin albashin shi da allowances din shi na tahiyar da ohishin shi da kudin sayan jarida da kudin tuwahin shi da me. Jami'ar da kusan take da ɗalibi ya yi 20,000 kusan lokaci guda. Jami'ar da misali bil ɗinta na wuta kawai yanzu da nake maka magana ya kai kusan miliyan 20 wata dot. In yara ma ba sa nan suna hutu, in suna nan kusan zai kai miliyan 23 zuwa 25. To ina maganar ana kashe ma ainihin gwamnati kuɗi. Saboda haka
ina ganin kowane iri tsari mun ka ɗauko muddin ba irin waɗannan sassa mun ka kalla ba to hawa yau wajiya muna nan inda muke. Yan majalisar dai ne su ne za a ƙara zaɓe. In aka ci gaba da kashe musu kuɗi, saboda haka wannan fata da muke yi muga an rage yawan kashin kuɗin gwamnati to da wahala mu iya gani ne ko kuma mu yi tasiri ga ainihin sha'ani na shugabanci. Saboda haka su waɗanda misali suka ɗauko wannan tattaunawa musamman su 'yan majalisar, ina ganin kamar yadda malam ya faɗa ne sun yi ne domin su kawar da tunani da fahimtar mutane game da irin tsananin matsalar rayuwa da ake ciki a yau ƙasar nan. Shugabancin ya kasa warwas. Ina ce shugabanci ba kuma ina nufin shugaban ƙasa ɗaya ba, da su 'yan majalisan sannan da shugabanci da bakin mataki na ƙasa har zuwa na ƙasa gare mu. Saboda haka hawa yau wajiya muddin ba tsayawa mun kai karatun ta natsu ba to ko shi wannan tsarin mun ka ɗauko na majalisa idan muka ci gaba da kashe kuɗi ma ɗaiɗaiku da ake ɗauka suna aiki na misali suna wakiltar mutane cikin majalisu ko kuma ana ɗaukan su matsayin su ministoci ko wasu manyan shugabannin rassa na gwamnati, to hawa yau wajiya ba za mu guje ma wannan abu da muke ciki ba a yau. Saboda haka abu ne sai wanda ke buƙatar tunani mai zurfi kuma a sawo kusan kowa ciki, ba abu ne wanda kawai 'yan majalisa za su zauna su kitsa su gina ba su ce ga abin da muke son ku yi. Musamman ma da yake abin ana buƙatar shi amfani jama'a, saboda haka kowane bangare na jama'a ya kamata shi shigo ciki a tattauna sosai, a yi tunani mai zurfi, a ga me ya kamata. Kamar da na faɗa daga baya, tsarin na irin wannan na majalisa tsari ne wanda kusan akan gwama shi da ainihin al'adun jama'a ko addinin su ko aƙidar su. Saboda haka sai mun tsaya mu yi wannan tunani, ba wai kawai magana kashe kuɗin gwamnati ba, in iya za mu tafiyar da shi. Muna da buƙatar misali majalisa mai wakilai kusan 500 ko a'a. Muna da misali buƙatar majalisu na jihohi ko na ƙananan hukumomi, saboda in kan lura duk kusan ƙasashen da ke amfani da irin wannan tsarin za ka ga ɓangarori daban-daban na gwamnati akwai kusan la'akari da fahimta da irin yanayi da ƙasa take ciki da kuma irin al'adunta da addininta. Saboda haka misali in a mataki na jiha ko a mataki na ƙaramar hukuma ba ma buƙatar zababbun 'yan majalisa, muna da sarakuna, hakimai da dagatai waɗanda suna iya zama misali kamar yadda irin tsarin da muke da shi lokacin jamhuriya ta farko. Muna da native police waɗanda ƙarƙashin ƙananan hukumomi suke. Muna da native treasury baitulmali wadda ƙarƙashin ƙananan hukumomi take. Muna da native education system tsari na ilimi wanda ya daidai da al'umma da al'adunsu. So za ka ga kusan ba ma da irin waɗannan zaɓaɓɓun 'yan majalisa da ke zuwa su yi zamne a wannan mataki. Wannan mataki an bar wa sarakuna su da shugabannin al'umma, kuma ya yi tasiri kwarai na samun jama'a tsaro, samun musu ilimi mai inganci, samun musu kyakkyawan makoma a wannan lokaci. Duk da yake ba zai rasa nashi 'yan naƙasu ba here and there, amma dai ga wannan lokaci akwai misali, akwai makoma. Kuma mutane sun fahimta kuma suna da yaƙini ga cewa mutanen da ke shugabanta su hakika suna shugabanta su ne bisa tsakani da Allah kuma da kishin ƙasa. Saboda haka abu ne wanda sai mun tsaya mu yi mai wannan kallon, mu yi mai wannan karatun ta natsu. In ma wannan tsarin za mu ɗauka ko kuma za mu ɗauko wani tsari fiye da ɗaya mu haɗa tare ya tafi ya bamu abin da muke so, to lalle sai mun tsaya mun kalle shi da idon basira kuma mun ga meye amfanin shi, meye illolin da ke gare shi, sannan ta yaya za mu yi mu ribanci wannan al'amari, saboda nan ne maganar take. Wani irin shugabanci muke so, wani irin riba muke so mu samu ga abin da muke da. Ko yaushe ina kan gaya ma ɗalibai cewa kusan ƙasarmu Najeriya nan in kai maganar ƙasashe masu tasowa, kamar mu kaɗai ne an bamu da wani tunani mu ce ko muna da wata ajanda ko muna da wata makoma gare mu. Kamar in kai kwatanta mu da irin ƙasashe na Malaysia da malam ya magana a kai, a ƙasar Pakistan da Brazil ma misali. Yanzu you can imagine a ce shugan da muke sha cikin ƙasar nan sai an je har Brazil an shigo da shi. Kuma gamu da ƙasar noma. Gamu da ƙasar noma. Shuga sai an je har Brazil an shigo da shi. Kuma ƙasashe ne waɗanda muka taso muka fara tare da su. Ko da aka ƙirƙiro kamfanin sarrafa manya-manyan makamai da ke Kaduna NDIC,
kusan lokaci guda aka kirkiro su tare da kamfanin Marco Polo wanda ke yin manya-manyan bus a Brazil. Yau wannan kamfanin in ka ga irin ainihin ɗimbin kuɗaɗen da yake samun ma ƙasar Brazil, to ba abu kaɗan ba kuɗi ne kaɗan ba. Ko gare shi kaɗai ƙasar Brazil ta dogara ta za ta iya ciyar da kanta har ta taimaka ma wasu ƙasashe. Yau ina NDIC yake wanda ke zaune a Kaduna. Yau ina shi ke. Saboda haka abu ne wanda ke buƙatar shugabanci wanda nake ce kamar adda hangen nesa. Ina muke son mu samu kanmu. Lokacin da marigayi Sardauna Ahmadu Bello ya yi tunanin kafa jami'a da ke Zaria. Aga wani bangare na amfanin wancan tsarin na majalisa kenan. Kusan duk jami'o'in da gare mu wancan lokaci, kusan larduna ko kuma regional government kusan su suka kirkira su. Lokacin da ya tunanin kirkira jami'ar Zaria, Ahmadu Bello ke Zaria, ya ɗibe ta daga Samaru har zuwa yankin Funtuwa. Da yawa mutane suna ganin wotashi cewa an ɗibi wuri ta yaushe har jami'ar za ta kai Funtuwa. Yau in kusa ka shiga cikin wannan jami'ar, ɗalibi nawa akwai da sun ka fito daga bangarori daban-daban na ƙasa. Kusan duk ta mamaye Zaria ma za a ce yau. Kusan duk ta mamaye Zaria. Ya zo ya kafa kamfanin gidan siminti nan lokacin da kowa na tunanin ta yaya ma za a yi wannan kamfanin ya tashi. So muna buƙatar ire-iren haka a Walau a can wancan bangare nasu na yammacin ƙasar nan, ko da ya kafa gidan talabijin na Ibadan, kowa na ganin wata shi me za a yi da waɗannan abubuwan. Haka Zik ma nasu bangare. So muna buƙatar shugabanni waɗanda adda hangen nesa, mina ne muke son mu cimma. Shekaru aru ko bayan mu ba ma nan. Wanda zai amfani al'ummar da muka wakilta, wanda zai amfani jama'ar da muke shugabanci. Ba wai mina ne zan samu ba ko mina ne iyana ko iyalina za su samu daga ainihin shugabancin da ake. Shi yasa tsarin su na shugabanci tsari ne na bauta ta jama'a, ba wai jama'a su bauce su ba. Saboda haka dole sai mun canja wannan tunani namu. Daɗa ko a mataki na shugabanni ko a mataki na namu mu mabiya, wannan tunanin sai ya canja. Sannan son ƙasa, kishin ƙasa kenan, yana ɗaya daga cikin abubuwan da muka rasa wanga lokaci namu. Tabbas. Kusan kowannenmu da su shugabannin da mu makaran kanmu mabiyan ba mai ra'ayi ko sha'awa ga ƙasar nan. Tabbas. Mahi yawancin mu in kaji suna suka ta shugabanni ko suna suka ta gwamnati ko suna suka ta wasu ɗaiɗaikun jama'a, to suna yi ne domin biyan buƙatunsu, ba ainihin wai ci gaban ƙasar ba. Saboda haka ba ruwansu ƙasan ma in ta zo ta ɓare su ba su za su rasa komi ba, don ba ita ce manufarsu ba. Shi yasa kake jin wani lokaci mutane na magana babu tunani, babu dattako, babu fahimta ciki. Tabbas. Da shugabannin da mu mabiyan. So abubuwa ne waɗanda muna buƙatar mu tsaya mu fahimci mu kan mu karatun ta natsu. A muddin ba mu tsaya muka yi su ba, to abu ne wanda yana da wuya mu iya cimma inda muke so. Ko yaushe nakan gaya ma jama'a, shekara fiye da 60 zuwa 65 muna tare. Yana da wahala ko kuma ba mu waka mu adalci ba, mu zo mu waye gari mu ce kowa ya kama gaban shi. Gaskiya. Shekara 65. Har nakan ce ma wani lokaci nakan ce ma ɗalibai na, ka kwatanta ka gani kamar a ce mata da miji ne sun ka shekara 60 tare. Kwaram rana guda sai su zo su ce su rabu. Musamman ma in sun haihi 'ya'ya. Sun wa kansu adalci ko sun wa yaran na makoma? Ba su yi ba. Haka zalika in ma mun ce ƙasar muke son mu raba. To ta yaya za mu raba ta? Ta bisa ga siga ta ƙabilanci ko ta addini ko ta wani siga za mu raba ta? In muka ce za mu raba ta ta ƙabilanci, to ƙarshenta za mu koma samun wasu ƙananan ƙasaisai waɗanda za a koma ma 'yar gidan jiya. Irin matsalan da muke ciki shi za a ci gaba da samu. A nan arewa ƙabilu nawa ke gare mu? Za ka je wasu ƙananan hukumomi, musamman in ka je arewa ta tsakiya, kana maganar Benue, Plateau ko Taraba, ka isko ƙaramar hukuma guda da ƙabilu kusan 5, 10 ko fiye da haka.
to kaga hawaye waje ba mu tsere ma inda ake ba. Haka in ka je kudancin ƙasar nan, in ka ce kuma za ka raba ƙasar nan ta addini, ka je ƙasashen Yarbawa inda za ka isko wasu communities ko kuma wasu jihohi za ka isko musulmi kusan sun yi kashi 60 ko fiye da haka nan. Na in ka zo ƙasar Illela muna da ɗaiɗaikun kiristoci waɗanda ainihin 'yan ƙasa. Haka in ka je gidan zalla wajajen Zamfara, ka je Bakori, ka je Malumfashi, balantana ka je ƙasar Zaria ko Kaduna. To ta yaya za mu yi wannan rabewan? Beside wasu mu akwai sha'ani na auratayya wanda ya gama mutane daga ɓangare daban-daban na ƙasar nan. Su kaga ƙarshenta za mu koma samun kanmu irin wanga yanayi da muke ciki. Bayan haka nan kuma idan muka kalli ƙasashe da yawa da sun ka samu kansu cikin irin wannan yanayin kuma suka zo suka rabu. Ai hawa yau wajiya suna nan suna fama da matsalolin da hiye da inda an ka fito. Mu dubi wannan ƙasar ta Sudan da ta fita daga Southern Sudan da ta fita da cikin Sudan. Mu dubi bangare na Yugoslavia da ya rabu a cikin tsakiyar Turai. Mu dubi ma ita ma tsohuwar tarayyar ta Soviet. Ko rigiman da ake yi yanzu tsakanin Ukraine da Rasha. Duk waɗanga abubuwa ne na tarihi namu wanda ya kamata mu tsaya mu kan mu karatun ta natsu. Shugabannin da sun ka shugabance mu waɗancan lokutan. Ai ba don ba su da irin waɗannan matsalolin ba ne, amma koyaushe in bukata ta ƙasa ta shigo to kowa na aje nashi ra'ayi saboda ƙasar ita ce muradinsu kuma ita ce cigaban, ita ce bukatansu. Nakan ba da misalai da yawa a majalisa dokoki ta farko da aka yi a ƙasar nan, lokacin da ɓangaren kudancin ƙasar nan suka nemi a ba Najeriya a 'yancin kanta a shekarun 1957. Wakilan Arewa suka ce a'a lokaci bai yi ba, saboda akwai bukatu da yawa na ɓangaren da muke wakilta. Muna ganin ya kamata a bar wannan lamarin har daga baya. Duk da yake sun samu bambancin ra'ayi, ai daga ƙarshe an zo an zauna an ka samu maslaha ga wannan al'amari. Ya ce to mai buƙatar 'yanci, ƙwarƙware 'yanci ana iya bashi shi lokacin da yake buƙata, amma dai 'yanci na ƙasa gaba ɗaya sai zuwa lokaci kaza. Shi yasa kaga ɓangaren kudancin ƙasar nan suka sa da gabascin ƙasar nan suka samu ƙwarƙware 'yanci shekarun 1957. Arewaci suka samu shekarar 1959 sannan aka bayar da 'yanci gaba ɗaya shekarar 1960. Akwai wurare da yawa da suke ta samun irin wannan saɓani, amma ko da yaushe idan suka tsaya suka zauna suna tunanin meye makomar ƙasar hannunmu. So wannan irin waɗannan abubuwan su ne waɗanda shugabanci na yau a baya da ko kuma ya kasa samarwa. Shi yasa kusan ko da yaushe sai ka ga duk da mu da ke mabiyansu kusan kowa ya riga ya yanke ƙauna ga al'amarin ƙasar nan. Su abubuwa ne waɗanda ya kamata mu tsaya mu yi karatun ta natsu. Kowane irin tsari muke bukata, to akwai buƙatar sa a ƙasar nan gaba, akwai buƙatar tunanin waɗanne irin shugabanci muke bukata kuma ta yaya za mu samar da shi. Saboda mu matsayinmu na 'yan ƙasa muna da rawar da za mu taka wurin samar da irin wannan shugabanci da muke so. In mun ka ci gaba da zaben gurɓatattu shugabanni, to hawaye wajiya muna nan inda ake. Saboda haka matsala ce wadda ka buƙatar kyakkyawan tunani da zurfin nazari kafin mu iya amincewa da irin wannan al'amari. Saboda kowa ya kamata ya shigo ciki. In ma tattaunawa ya kamata a yi, to a yi tattaunawa, sannan kuma a duba inda maslaha da akwai, da ƙarshe kuma a duba shin meye ra'ayin ƙasar nan zai iya ciyar da mu gaba ko kuwa akasin haka, domin mu samu makammu makoma. Professor, kafin mu naɗe tabar mu wannan shirin, ana ta batu akan kyawawan ɗabi'u da kuma shugabanci. Waɗanne misalai ne zaka bayar da suke tabbatar da cewa wato al'umma suna cikin ko kuma sun samu shugabanci nagari? Watan ka san duk ƙasa wadda ka samu, ɗauki ƙasashen nan da ake ta magana, kana iske kowace ƙasa tana da wani shugaba da ubanta na wani lokaci. Idan ka dubi Singapore za ka ji suna kuri da nasu, in ka dubi Malaysia za ka ga suna kuri da nasu, in ka dubi India za ka ga suna kuri da nasu, da na America za ka ga suna kuri da nasu.
wata matsawar shugabanci ya zan ya ba 'yan ƙasa bakin gwargwado zama lafiya da ilimi da sha'anin kuma lafiya da tattalin arziki da fahimtar juna. Waɗannan in ka duba suna nuna maka alamu na shugabanci na gari. Watan in ya zan shugaba al'umma ta yi sun ka samu kansu cikin matsala, zan shi a mutum na farko wanda kaga ya fi damuwa. Sannan kuma idan al'umma ta suka samu walwala, kaga ya zan mutum na farko da ya fi kowa jin daɗi. Ya zan shi na sha'awar shiga wa ya dace shi zama shi ne a shugaban kowane bangare irin wanda ya dace. Sannan kuma doka tana aiki, wanda bai yi ba ko shi ya haife shi za shi hukuntar da shi. To za ka iske wannan shugaba shekaru da yawa ko bayan nashi lokaci ya wuce, ƙasa tana tuna shi da alheri. Idan shugaba ya kasance suna takara wasu cewa wani shugaba ya fi samun kuɗi, wani shugaba ya fi tara gidaje, to kaga ko shi na da rai ne. Misali zan baka shi ne kusan shekara ta fi 50 ko 60 bayan faduwar jamhuriya ta farko. Amma yanzu kana jin profesa yana maganar waɗancan shugabanni na nasu lokaci, har su Awolowo da su Azikiwe da irin kokari da su Ahmadu Bello suka yi, shina maganar su. Amma yanzu na akwai shugabanni waɗanda suka shugabanci Najeriya kuma suna nan da rayuwarsu, amma kaga ba maganar su ake yi ba. Wani bi zaka ta mamaki cewa suna nan da rayuwarsu, ƙasa ta samu kanta haka tana ta yin baya, ƙasa ma na neman ta ruguza. Me ke faruwa? Suna ina? Wani gudunmuwa suke bayarwa? To kaga shi yasa shi shugaba na gari kowa yana so ne, amma fa wuya gare shi. Don abinda a wuya shine sai ya so ƙasa ta fiye da kai ne, sai ya so ƙasa ta fiye da 'ya'ya ne da 'yan uwa ne, sai ya so al'umma ta wata yana saurare abin da ke faruwa. Shugabanni na dori fa sukan har yanzu a ƙasashe waɗanda suka ci gaba ɗin da kake gani, suna da hanyoyi da suke samun labari abin da ƙasa take ciki, kuma suna amfani da shi. Ƙasashe irin Ingila zaka iske in dare yayi kafin firayim minista shi kwanta, zai yi ƙoƙari ya duba rahoto game da ministoci ne daban-daban wanda an ka kama kafin wayewar safiya, domin ya ga ina ne yake da gyara. Kada ka azawa ya samu lokaci zai zo kawai shi kwana. A lokacin da namu mu kuma kaga irin hali wanda suke ciki, to shi ke sa shi ka gyara wannan ka taka mai birki, wannan ka tsawata mishi. Tattalin arziki suna amfani, shugaba na gari na amfani da masana game da sha'anin tattalin arziki, waɗanda suna ba shi shawara, yana amfani da shawararsu, kuma yana amfani da irin rahoto wanda yake samu ba ta hanyar su ba. To irin waɗannan abubuwa suna ba ƙasa sai ta zauna lafiya. Yanzu duk wannan fitinu da kake gani na ta samun Najeriya, rashin adalci ne na shugabanci, kasawa ne na shugabanci. Rashin adalci ya kawo inda mun ka fito ma shekaru yawa da suka wuce, sai ka iske an samu matsala tsakanin makiyayi da mai gona, sai a ɗauki abin nan kamar ɗan ƙarami, sannu shi faɗo wurin shari'a. Ba a taɓa zaton da cewa al'amarin shi na birkicewa shi zama haka ba. Inda ana amfani da masu ilmi ana nuna da shawara, za a iya gane cewa yanda lokaci ke yi shi na canzawa. Za a waye gari wanda kake gani bai yi boko ba, yana cikin daji, za a waye gari shi sarrafa bindiga. Amma mu inda mun kai to haka saboda shugabancin bai kula da wannan ba, ana zato yaushe za su iya sarrafa bindiga. To yau kaga yadda abubuwan nan su haka haka, ina tabbatar ma shi adalci daɗi gare shi, ko da kai ne an ka samu baka da gaskiya, za ka iya da kanka ka ce ai maka adalci. To duk inda shugabanci zan babu adalci, babu amana, sannan doka ba ta aiki, to kowa ka shugabancin ƙasan nan, kowaye ko ɗan wani ƙabila ne, wannan ƙasa yana da wuya ta samu ci gaban da take bukata ta samu. To sannan kuma kowace ƙasa ce kuma ko kewa ke shugabancinta, in ya zan shugabanci na da amana, ya za akwai adalci, akwai aiki irin na masana, babu sani babu sabo ga wanda ya taka dokokin ƙasa ko waye. To in ƙasa ta zama irin haka nan, za ka iske cewa to ƙasan nan za ta samu ci gaba. In ka dubi misali yanzu, ai kokowa aka yi ta zaɓe da ake zato a yi a Amurka shekara ta 2024. Wanda ya sauka, wanda a sama ya gade shi, an san shi, ko mutane na faɗan cewa babban ɗan kasuwa na, amma kana gani in an ka ja shi wagga kotu yau, gobe a kai shi wagga kotu, wagga kotu ta yi mai tara,
wannan shi koma yi sama ta koma jaddadawa wagga fitina shi kai ne ki ciki da ka dube shi ka san yana cikin waɗannan matsaloli. Shi ɗaya darasi ne ga wanda a sama, darasi ne ga wanda zai zo shugabanci irin wannan ƙasa tasu, cewa ba za ka sha ɗalas ka wuce ba. To amma a cikin ƙasa tamu irin tamu shi an matsala babba na shugabanci. Mutumin da ya zamanta yana da a rubuce an tabbatar da ɓannar da ya tabka, sai ka ji an ce ai mai minista. Domin ka san za ka yi matsala ta samu, kana ji kana gani yana da matsaloli waɗanda alƙali bai ƙare da shi ba, hukumar da ke bincike ba ta ƙare da shi ba, amma ka ji an ce maka a yi mishi minista. Sannan kamar yadda ka ji profesa ya faɗa, in ya zan ko ina a wajen sha'ani ilmi na ku kun kashe ilmin ku, ba ku ba shugabanci bai ba ilmi hakke ne ba, to babu wa ƙasar da ke ci gaba fiye da ilmin da a cikin ƙasar ba shi yiwa. So shi waɗannan abubuwa shi yasa shugabanci na gari shi in 'yan ƙasa sun samu ilmi sun waye, to su kansu in shugaba wanda ya zambe da adalci bai da amana bai da kishin ƙasa, to su kansu korate suke yi, ba su yarda saboda kada shi lalata musu ƙasa. Ba mu da wata ƙasa kamar yadda ya faɗa, ba mu da wata ƙasa sai wannan ƙasa, ko mun so ko mun ƙi ita a ƙasanmu, kuma mun makara a hali yanzu kamar yadda ya faɗa, shekara 60 ba kwana 10 ba ne. Ashe gara mu mun samu shugabanci wanda zai kai mu ganga. Ƙabilu daban-daban, addini daban-daban, in ga adalci duk zama suka yi tare, kuma abubuwa su tafi. Yanzu sai ka iske cewa ɗan Najeriya wanda ɗan wata ƙabila ɗan wata addini daban-daban in sun samu kansu wurin karatu wasu ƙasashe daban, sai ka iske su ci abinci tare, su yi yawo tare, su yi karatu tare, su yi komi, sai ka maki sai ka ga in sun dawo gida abin sai shi buwaya. So irin waɗannan abubuwa suna da damar suwa. Shekara ta 1996 na haɗu da ni da wani mutumin jami'a ta Insuka, sai ya rake ni a masallaci na King's Cross London, ya tsaya waje in ni sallah ni kare sai mu ta jami'a ta London. Sai yake ce mini ce to me yasa shi gashi ya kai babban lecturer kuma da babban digiri ne, ni na kai babban lecturer da babban digiri na, sai ce min shin wai misa a Najeriya wannan abin ba shi yiwa. Nice a Najeriya aka gane kusa ga masallaci, nice ai sunan kamar rigayi, nice in aka gane ni ran Lahadi wannan, nice ai ko ni suna na mariga. Yace to wai misa, nice abin da yasa ni da kai da shugabanci na ce mu ne muka ci amanar 'yan ƙasa, ni da kai mu an masu ilmi, amma mun yarda kada mu yi laifi ga 'yan ƙasa, ba za mu faɗi gaskiya ba. Shugabanni su ko suna amfana da wannan, nace ita kuma ƙasa tana yi tana rugujewa. Wannan abubuwa Allah ya shirya da mu. Amin amin. Wai in ji masu iya magana profesa sun ka ce abin da yawa mutuwa ta shiga kasuwa. Ina ganin bari mu amsa wannan tambayar. Al'ummomi da yawa na goyon bayan wannan yunkurin saboda suna ganin cewa kamar wani tsari ne wanda idan an zo da shi zai kai Najeriya ga gaci, duba da cewa ga yaƙoƙa da suke ta cinmu na cikin gida. In ka duba arewa maso gabas akwai Boko Haram, arewa maso yamma akwai barayin daji ma'ana bandit, in ka tafi arewa ta tsakiya akwai fada tsakanin makiyaya da kuma manoma, da ma 'yan awarin Biafra a kudu maso kudu da kuma kudu maso yamma. In ka duba su ma 'yan awarin Aduduwa da suka yi ta yunkurin ganin cewa balle. Menene ra'ayinka dangane da wannan batu? Shin al'umma kamata yi su goyi bayan wannan al'amarin, koko da ake ta jaddada magana ilimin ma abin ya kamata a fara duba akai? Well, abin da nake son dai na ɗaya mu yi la'akari da shi kuma mu fahimce shi matsayinmu na al'umma. Shine shi tsari na tahiyar da gwamnati tsari ne wanda kusan ake tafiya ana juyawa, haka yake wadda kasan kana juya kunu in yana da zafi, kana juyawa yana hucewa. Sai an yi ana waiwaye, ana dubawa ina muka samu matsala, ina muka samu cigaba, me ya kamata mu yi. Shi yasa ko da yaushe a cikin aji ina karantar da ɗalibai nakan ce musu ai tsari na gwamnati musamman irin na tarayya namu kamar abin da bature ke ce ma is a work in progress, ba za ka iya kai karshen shi ba, abu ne sai ka yi ta tafiya. Ƙasashen da muka kallo irin misali su Amerika, su Ingila da sauransu waɗanda ake cewa sun ci gaba ta ɓanni na shugabanci, na tsari na mulki da na gwamnati, sun gina kuma suka assasa wannan tsarin ne kusan shekaru aru da suka wuce. Misali irin na kasar Amerika shekara kusan 200 da wani abu. Saboda haka sai mun fahimci wannan tun daga farko cewa
kowane irin tsari muka ɗora kanmu a kai, idan mun ga akwai na ɗan naƙasu ko akwai buƙatar gyara, to ya kamata a tsaya a yi gyaran nan. To amma wani irin gyara muke buƙata, wani irin kuma naƙasu ya kamata mu yi la'akari da shi? Gyara wanda zai zama yana da tasiri ga al'umma, gyara wanda yana da tasiri ga makomar ƙasa, gyara wanda yana da amfani ga ci gabanmu, matsayinmu na ƙasa, matsayinmu na al'umma. Wannan fahimta da tunanin da mu an ka gino tun shekarun 1960 har zuwa lokacin su Shagari, na cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba zai tabbata ba, ko ba za a iya samun shi ba idan muradun 'yan ƙasa, bukatunsu, abubuwan da suka dame su, kamar irin waɗanda malam ya magana, sha'anin tsaro da tattalin arziki da sauransu, ba a sa su kan gaba ba wurin samar da tsari na shugabanci da na tafiyar da al'amuran jama'a na yau da kullum. Saboda haka kowane irin tsari ne za mu hau, za mu ci gaba da wannan tsarin da gare mu, a za mu canja ne zuwa wani tsari daban, saboda tsarurrukan suna da yawa. Sannan kowace ƙasa tana dibin yanayinta da irin al'ummarta, daga wani irin tsari ya daidai da ita. Sannan ba zai hana gobe in sun ga wannan tsarin yana ba su matsala ko yana da illa ba, su canza su koma ga wani. Daman shi a amfani ire-iren waɗannan tsarurrukan da a gare mu. To amma ko da yaushe abin da shugabanci ya kamata shi la'akari da shi shine, shin meye makomar ƙasar nan, sannan meye amfanin wannan tsari da za mu hau ga al'umma baki ɗaya. Zai iya inganta rayuwa, zai iya samar da tsaro, zai iya inganta tattalin arzikinmu, zai kawar da matsaloli na rashin fahimta da amincewa da juna, saboda wannan bangare shi ma mun ya kamata mu yi aiki bisa gare shi sosan gaske. Mun yadda da junanmu matsayinmu na 'yan ƙasa. Ko yaushe ina kan ce ma ɗalibai, shin waye, nakan tambaye su sai suna ɗaukan abin wani lokaci da wasa ko da dariya, shin wai muna da ƙasa da muke ce mu Najeriya, ko dai ga mu nan ne matsayinmu na ƙasa ana iya samun mu ga taswira ta duniya, kamar yadda Awolowo ya taɓa faɗi. To tambaya ce wadda za ka ga tana da halshen damu. Shin ƙasa ce wadda kusa kowa ya yarda, mun yarda da juna? Ƙasa ce wadda adda makoma? Ƙasa ce wadda adda shugabanci, wanda adda ra'ayin jama'a, wanda kuma adda kishin ƙasa, wanda kuma adda ra'ayi na kyakkyawan shugabanci? Haka zalika ƙasa ce wadda ke da magoya baya waɗanda koyaushe a shirye suke su taimaka ma shugabanci domin cimma muradun ƙasar nan. A'a, ko dai ƙasa ce wadda muke irin zaman 'yan marina, kowa ya kama gabansa. So muddin ba waɗanga abubuwan mun kasa a gaba ba, to kowane irin tsari muka ɗauko, to lallai muna nan inda muke. Saboda haka sai akwai buƙatar ƙwarai a fahimtar da 'yan ƙasa, kamar irin abin nan da 'yan jarida ke ce masa sensitization ko awareness. A wayar da kan al'umma game da waɗannan abubuwan. Muna da hukumomi da yawa waɗanda aka ƙirƙira shekaru aru waɗanda ainihin wannan nauyin ya dogara ne ka cokan kansu. To amma guda nawa yau kake ji? Kuma duk matsalar ba ta wuce matsalar na shugabancin ba. Shine. Domin akwai kyakkyawan shugabanci, waɗannan hukumomin da waɗannan ɓangarori na gwamnati da tuni sun cimma muradunsu ko sun biya ma jama'a bukatunsu. Saboda haka abubuwa ne waɗanda gaskiya akwai bukata, kamar yadda na faɗa, karatun ta natsu, akwai bukata a sawo kowa da kowa ciki, akwai kuma bukatar mutane su fahimci shin meye alfanun wannan tsarin da wasu ɗaiɗaikun mu ke bukatar a shigo da shi. Saboda ba za ka ɗauki tsari wanda baka sani ba ko baka fahimta ba ka ɗora ma kanka kuma ka yi tsammanin zai iya kawo maka maslaha ko kuma zai iya a kawar da matsalolin da gare ka. Sannan kada mu manta, ɓannar da an kai ƙasar nan ɓanna ce mai yawa, ba abu ne wanda za mu iya ganin iya kashe gobe ko jibi. Sai mun ɗauki lokaci mai tsawo muna aikin wayar da kan jama'a, fahimta cewa ƙasa guda ɗaya ce, al'umma ɗaya, sannan kuma sai mun samun makanmu kyakkyawan shugabanci. Muddin ba waɗanga abubuwa muka sa a gaba ba, to yana da wahala mu iya samun biyan bukata game da canjin wannan tsari da muke bisa kai. To da ƙarshe, Farfesa, wani irin kira kake da shi ga ɗaukacin al'umma gaba ki da? To kira da nake da shi babba ita ce mu fahimci cewa lalle Najeriya ƙasar mu ce, kuma ba mu da wata ƙasa banda wannan ƙasa. Wajibi ne shugabanni su yi adalci tsakanin kowa,
ko meye kabilar tai ko menene addinin shi, wajibi ne su yi shugabanci, su yi adalci kuma su ba da shugabanci na gari. Mu kuma 'yan ƙasa zama wajibi gare mu a lokacin da muka samu shugabanni masu adalci, mu ko mu ba su goyon baya daɗa ko ina na sun ka fito. Wannan shi ya fi gare mu domin ƙasanmu ta ɗore kamar sauran ƙasashe na duniya. A Afirka gaba ɗaya babu ƙasa wadda ke da yawan jama'a kamar Najeriya. Ina gani a duniya gaba ɗaya babu ƙasa da ke da yawan mutane, baƙaƙen mutane kamar Najeriya. Ashe ya kamata a ce mun ba da shugabanci nagari a Afirka gaba ɗaya, shi kasance kuma a duniya muna da tasiri wanda za mu yi. Amma wannan ba shi yiwuwa sai da shugabanci nagari da kuma adalci ga waɗanda ake shugabanci, sannan mai kokari shi zan mun bar tarihi na kware. Wannan shi a fata ta ga ƙasa ta, kuma shi a kiran da nake yi. Malamai, ina ganin anan ya kamata mu dasa aya a shirin na wannan makon, sai kuma wani mako mai kowa mai komai ya kaddare mu da gani. Masu kallo ga baki ɗaya nan zamu dasa aya a cikin wannan shirin, a madadin baki da suka samu damar kasancewa tare da mu, wato Farfesa Bello Dodon Bada, wanda dattijon ƙasa ne, haka mai shirya kan al'amuran yau da kullum, kana malami a sashen nazarin koyon harshen Ingilishi a Jami'ar Usman Dan Fodio, sai kuma Farfesa a sashen nazarin kimiyyar siyasa kuma ƙwararre akan siyasa da shugabancin Najeriya, wato Farfesa Abubakar Abdullahi. Muna godiya ƙwarai da gaske da kuka samu damar kasancewa da mu. Al-Mustapha Abdullahi Jadadi da nake shirye shirin na gabatar a kowane mako ke ciwar na barku lafiya.